labaru da ɗumi su. A yau ne muka samu labarin fitacciyar jarumar nan 'yar wasan Hausa Maryam Waziri wato Laila. Ta suri Jakarta ta tsallaka zuwa ƙasashen waje inda ta tafi hutu yayin da aka tafi hutun zangon shirin labari na. Jarumar tawa mutane ba zata domin haka kwatsam aka ji labarinta a ƙasar Dubai. Mun samu labarin haka ne bayan wallafa wani hotonta da ta yi a shafinta da ke Instagram. Jarumar dai tana cikin jin daɗi, walwala, annashuwa da kuma nishaɗi, inda take tattaunawa tare da 'yan uwa da abokan arziki da ke wannan shafin nata. Dubban masoya sun nuna jin daɗin su, sun kuma mata fatan alkhairi da wannan samun dama da ta yi. Koyaushe za ta dawo gida Najeriya, kuma yaushe za a ci gaba da wannan shiri na labari na? Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun cikakkun labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tasha, daure ka danna wannan kalma ta subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ka kammala, na gode.